Gabako, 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 Gabako ni na taho neman Asma'u ne. Gabako, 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 Gabako yau ya taho neman Asma'u ne. Yana yawa da shirin neman kike Asma'u, na ciko ƴar gora ta da ruwa ko in ce ma'u, da ɗan guzuri na ajiyu ganin shuhada'u. In ku zo ku tallafe ni, akwai rauni gare ni, daga jibiya na shigo birni na duko neman Asma'u. Assalamu alaikum ya jama'a ne sallama gare ku, ainihin suna na ne Badaru ba wani zum gare ku, sana'a ta yin waƙar Hausa domin kira gare ku, in cikin ta ne gamu yau, in ta sani zan yau, ina cikin Asma'u Lawal ƴar kofar sauro ku yi duba. Farko Asma'u fa min ya gamo a midiya ku gane, sanadin gaman mu bakan waƙar Hausa ne ku gane, an gayyace ni ne a gidan rediyo zancen gaskiya ne, ita yau kiran waya ne da tambaya gare ni, cewa a ina za a same ka, na ce ta jin a Facebook je duba. Asma'u ta sace Facebook ta mun farar requestin, take na gane tarayya asar domin na san ta tuntun, ta buga shi karɓar nomba ta ni kam na ba ta aikam. Husna ta kira ni gare ni ta yi bayani, ta ce da ni tana tsantsar ƙaunar waƙoƙi na fa ku yi duba. Sannu sannu jariri tabbas shi zai zama ango, in Allah karɓar da ƴar katsina waka ta zama jigo, in kulawa take yi mun tabbas kamar sanyi da barko, in ta nuna so gare ni in cikin tsawon zamani, in an samu tsawon shekara uku fuskar Asma'u fa ban duba. Babban abun mamaki yadda take yawan tasdare ne, ga iyayen kalamai cikin hikima Husna ji bayani, a kwana a tashi ana nan sai Husna ta kira ni, sai ta tambaye ni in mata bayani, Badaru ina saka mun waƙar ban digare na kai duba. Ta gina shigo a studio domin na mata aikin, a ranar kwana ta kusa a domin na haɗa aikin, na duba akan WhatsApp ɗina na tura mata waƙar, ta ki taimaki, ta kira ni Zaki, mai sauraro ta na labarin Asma'u ban taɓa duba ba. Husna ta yi rawa kuna a rayuwar ga tabbas, a kullum nufin taɓa in yi fice da zangwani a harkas, a Facebook da wasu tana ta faɗa da masu mani cikas, in yau na fito ku gane, in neman ta zani jini.